kakaf abinci ba ya shi sauƙin wadawa ne da shi ga kwamitar da Oke zama mai jagoci ita ta bada kodi ita ce nake so a ɗaya fushi ba zuwa shinkafa ta bai da kai naman kaza ya bai da kai kai ne abincin asali kalafa kamar gari kwaki ba zan bar ka ba goma auki ba a kai ka ba in na ji yunwa ba zan ji ba balle ma na cika kwali idan ka zuba zai bi shiga to yi biro kai haƙuri kai daushe aka zaɓi har kwace za ka yi daushe na san yadda za na yi daushe har sigari amma dauke kare na mahakali wallahi wala ba su kare na mahakali ba sai wato ni ma za ka yi dabara ka kwasa garin roba wala na nan za ka sama wala na tausaya ma to ai ba yadda za ka yi buro haka za a hakura ba da Allah da raba sai shan fura ba ina nan za ka kawo kanka mu ne na bara mu ne na bana gaya musu mu ne na shekarar ba sasa daushe bayana na kai garin da ya zuga ne wala garin da ya zuga ne ba su gani gari ba su gani gari
nan ki bar mana nan hai rike mana nan da nan ki bar mana nan